wallahi kai ni fa tunda Allah yake tunda na bude shagon nan ban taba cikin burere irin bulki suburin abin da yake ban mamaki ma gaba daya duk wani burere ma kuma bulki suburin ba ta ban garin nan gaba daya ba sa cikin burere bulki suburin din kanta can burere din nan wallahi mu alaikum kai alaikum haka da wallahi Assalamu alaikum. Ya jama'a ya iyali. Ya abu. Wallahi alhamdulillah ya hidima. Ana nana tai. Eh to ya karatu ya dalibai. Ya kai ne. To ainihin. Kurai din da kaza. Kare kare nace kenan. To ainihin shi ne aka kara kare. Saboda naji dadi kurai. Allah zirki ai bulki suburin ne. Ai bulki suburin ne. A kare a kare ko ai bulki suburin ne tunda Allah ya sa. Aka kai wani matsayi gaba ɗaya bulki suburin ingantaccen burere ne wanda gaba ɗaya irin kuma malamai da magidanta da kowa da kowa burin shi a sami bulki suburin Allah sarki kai ta Allah ai kana makallan ai wannan burere bulki suburin akwai danin shan shayi a ga da iyali a ga da iyali kai ikon Allah ka ga gaba ɗaya bulki suburin nan guda gari a kamu amma gaba ɗaya yan kasance ba mali Walaikum salam. Okay. Yawa. Ya, akwai wannan ne mace din nan. Wanne daga ciki? Wanda ka bani. Ah, bulki sabure da ka ci. Assalamu alaikum. Ah, bulki sabure da ka ci. Ah, akwai bulki sabure nan laji dadi. Allah, ka ga sina daki ne kadai. Eh, hawo na makwarci kuma. Allah sarki. Ai ci bulki sabure. Ai hado mai shi, hado mai shi. Ah, bare kwa, ai ta mai shi. Ai da bulki sabure te. Ka ga ka ga sai can din da su. Ba ne ga. Ah, ba kuma ai kai ko kuma ni. Ko kuma. Ko kuma. Ai la ya za a baka. Aba ka sabi da bulki suburin akwai dadin shayi ai bulki suburin Allah ya tsaya da zaka more da yawa gaba kuma na gode Allah ya cika ni da ina ba ci nake bulki wallahi ana ci nake bulki Haba da Allah. Wannan irin rashin mutunci ne. Da za a yi jiya da daddare, na aiko yaron nan ka sai mun da dubi. Shekaran jiya an bani da sa. Wani buredi gaba ɗaya na rasa magana irin. Wai wanda irin buredi ne ake kawo ga nan. Kai mai rababa da yamma. Me ya kake kan mutuna kake ta zagi kana duke kana dusa. Kai ka ce mun zo kare shan. Haba da Allah. Kamar baro. Mun ba za ka rinka sawo buredi mai kyau ba. Kai malami a bani. Kwantar da hankalinka, Yanzu dai akan me kake magana? Malam. Ni wannan buredin bai ban ba idan zaka bani ingantaccen buredi da kudi na nazo ba na san girin wannan da hankali ko shikenan ai in dai ka ce shekaran jiya an baka dubi jiya an baka dusa to akwai ingantacce wanda ya takakkiya na musamman bulki subred wanda aka yi shi a tamburawa yamma wato Kano su dai bari ka gani ina ga mu na so in je na so in je na ko a sunan bulki su Bulkisu ai kaka ce garin zinari ga bulkisu nan ha ai da ka ganin wannan bread bulkisu bread wa Kano a Kano ma yake a Kano yake shi ai dan dan ai yana ga koi na ai da ka ganin wannan bread ga shi su keke ga dan dan naka ji dan dan naka ji ai ga shi mu ne ga shi ku keke ai dole wannan bread zai dace ai mina kuna aje da dan dan lo ai dan dan ka amma ai ya kaka ai bai ka kara ba bulki sun bure ki da ya kaka ba ga shi to wannan bure jaro bari ka jira na ka jaro wannan bure ne kai dan baba to tsakani da Allah kai baba ka bai bake tsakani da Allah Tsakani da Allah wannan buredi bulki su bread buredi ne ingantacce wanda daga ganin alama ma'aikatan ma suna da tsafta to gaskiya kai da kai tsuko ne a ko tsuko dan shi wannan buredi da kake gani akwai sinadare na gina jiki a cikin buredi kamar irin su vitamin kai har zuwa zai sannan ana yin shi da ingantaccen ruwa sannan ana haɗa shi da ingantaccen kayan aiki ɓangaren bota shi wannan kamfanin buredi bulki sufure da kake gani bulki sufure ana yin shi akwai wanda aka tanadar mu masu ciwon suga saboda bulki sufure ya laga ko ina ba maganar Kano state ba ka san shi bulki sufure a tamburawa ake yin shi tamburawa yamma kuma Kano state wanda Alhaji Dan Ladi namu ciyaman na kwana dawaki shike da wannan gidan bread dan albarka kai mai buje na kagare inje uwar gida ta hada mai to ga Allah wannan bread haka bulki su bread kaje kaje sunan ma ka san ita kai ba ka ga ce mai ganin kai mun kai ko ba ka mai buje haba ba da ta ko mun na da mai buje kai amma wannan dan amma kai da kadan nan no
da ka dan gano yau kenan ya bulke su bude da gigi sai da ka kai kai me da baba kai ba ka ta ya da ka mai dauke bulke su bude ba sha ta su bude da ne ne ji bulke su bude da kace da ka can bude da ne me gina jiki wanda ake a head office din aka ce maka karfi tashar kura local committee iya AA Rano dake tashar Kano state bulkisu bure ka siye shi domin morewa iyalinka dan zana riketa waka da nagarta kalamai bisa sauta na waki marawuta shalele dan gata ce ha bisa baba oga dan ladi gabare oga dan ladi ka zan mashakun dindoli jirgin ne ka dauka birki wannan sadoli yaki